Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum al'ummar wannan gidan, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So al'ummar wannan gidan, barkanmu da warhaka. Sakamakon jima ba mu ga muku suruka ba, wancan gidan namu da aka yi hakkin nashi ba mu samu maka muku suruka da muke son ba ku ci don sabida kwamfana. So a wannan sharan gidan namu da aka sace mun sake dawo da wani sabon gida. Yanzu a wannan gidan za mu ci gaba da kawo muku addu'o'i. Idan farkon zuwan ka channel ne wannan, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, ka sharing domin yan uwa al'ummar annabi su samu su amfana. So addu'a ne wanda muka samu ne da ingantaccen addu'a wanda idan ka zalunce shi insha Allah ba za ka ba duniya da lafiya. So addu'a ce gashi nan da kuke gani haka, ya Allah ya wududu, ya Allah ya wududu. Duk bayan safan asuba idan za ka nemi da farko carbin itace, carbin ice kenan za ka nemi. So kowane bayan safan asuba kana yi ya Allah ya wududu 550 ce karka kara karkare. Insha Allah idan ka lazanci wannan addu'ar ba zai, in ka lazanci wannan addu'ar ba zai yi baki a kai ba. Insha Allah za ka ga abu mamaki, musamman kana da mustajaba. Sai da yan uwa da wanda ba su da mustajaba, insha Allah sirka na mustajaba duk za mu kawo maka. Idan wannan ne farkon zuwa channel namu, ka tana mu subscribe. Assalamu alaikum, na gode sosai.